Yeah, as a peace ambassador dole ne in gaya muku gaskiya. Wai dan Allah da Annabi me yasa kullum ba mu da abokanan gaba sai sojojin Najeriya sai yan sandan Najeriya. Sojojin Najeriya nan suna zuwa su siyar da rayukansu domin ci gaban wannan kasa domin kare dukiyoyin mu, rayukan mu da kuma yan uwan mu. Amma kullum ba mu da abokan gaba sai su. Wallahi tallahi ba ma kyautawa. Ba ma kyautawa so nawa kai kaje ka sayar da ranka ko kaje ka jeopardize rayuwarka ka sa rayuwanka in jeopardy dan ka taimaki wani dan uwanka ko kuma dan ka taimaka wa kasa da Allah mu dinga musu addu'a yanzu fa za ga an yi passing out parade ana congratulations an jima ka dan ka ga an post mu hoton mutum an ce rest in peace an kashi shi a fagen yaki mu dinga musu addu'a Allah ya taimaki Najeriya Allah ya taimaki shugaban kasa Allah ya taimaki kowa mu gama lafiya Allah ya saka da